kai mana. Kure ka shi bana. Su baba ne. Ana bar mana marasa ji kamar su baba ne. Kai ne katinka mu kwace mu cinye kai magana don alƙawa ne. Assalamu alaikum ya ƴan uwa musulmi. Bayan Allah wata ƴar tunatarwa ce da ni a matsayina na musulmi ya kamata yanzu zan wuce lagar wannan magana. Haba ɗan uwa musulmi ga ka saurayi matashi ka zo kai shiga irin wannan ta ƴaƴa mata wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu shiga irin ta ƴaƴa mata. Yanzu kai kuma bawan Allah ga kai da girman ka babba da kai ka zo kai shiga da wannan jama'ar ido bayan hannu yanzu an kira sallah ya zaka yi kai kuma bawan Allah ka dube ka ka zo ka tara su wani ba tsake kanka su ma kai ba tsuntsu ba ababan Allah ke kuma ga kina aya mace Allahu akbar kina zuba cikin barkakin sa ya kamata mu dinga gyara rayuwar nan saboda musallocin da mu tafi jama'a a dinga gyara Allah Allahu akbar assalamu alaikum idan uwar ka mu za ka mawazi mu za ka mawazi wallahi babu komai daga nishali wallahi babu guzuri babu komai wallahi bayan Allah ku ya ce ke dakata mana kure ka ga mana kai kowa aje abin da ke hannun shi ba ka san sunan wayan nan ba me sunanta wannan ita ce alkatela ba ku taba jin labarin ta wani kai ƙarya kake wannan sunanta Samson ƙarya kake kai ƙaramin mashayi kai kuma na shuru mana barkan ku biyo da kai kalayin nan baka san na hana bi ba oje to ya hakuri miss call aka samu kai kai me ya faru ne caje kanka mana ba zuwa ta nan gurin ba a to wani caje kai ya faru me ya zafi inda ka biyo kai me ma wandan kadin nan ma na ga ya wani kumbo caje kanka mana caje kai na ni ba zan iya caje kai na ba akwai matsala ne baka ji ne kai illa ne kana daga ne tashi mene gwamnati ya ji ba kai da kuka ba ni da kuka da Allah da annabi ya yayi wallahi da mu wannan kace yanzu ka san me zai yanzu kawai abin da zai yanzu ni tunda na riga tafiya zan yi kawai yanzu bari in danne shi kawai kawai ba matsala ba matsala ba za ka tafi ba ni kadai zan wuce ta ina ka biyo to buta nan buta can din Allah ya albarka to shi